ni hana auren ki saboda akwai lokacin da akai shelar bikin ki kowa ya dauka a gari ba ma gari ba Najeriya gaba daya kai ba ma Najeriya ba duniya gaba daya inda dai za a kalli Hausa film an yi magana auren ki me ya faru aka fasa wannan magana kin mun tambayar da da an shayi mu amma ban taba ba da amsan shi ba ba wai dan ban da amsan bane saboda I never felt the need I have about it talk about it because it's my personal life to amma yau bari in amsa wannan tambayan dalilin fasa aure na guda daya ne Allah ne bai kaddara ranar auren bane saboda in all indication idan da ba ni da niyan yin auren ba zan bayyana wa duniya zan yi ba sannan kuma I won't take it that far cause it was 4 days to my wedding kafin aka fasa auren kwana hudu kuwa ganganci na ba zai kai ga haka ba dole a cikin kaddara ta yake a rubuce lokacin ba lokacin aure na bane shi yasa aure na ya faso amma abinda nake so in sani yaya kika ji a lokacin da kika san aka ga ya miki cewa an fasa auren ki abinda yasa abinda naji a lokacin ko this is something that is not supposed to happen to anyone ko tunda babu wanda yake san abu mara kyau ya faru da shi ko kowa yana son abu mai kyau ya faru da shi in ma zai so ya faru ma wani bare kanshi dole ba zai ji dadi ba amma kuma ba zai taba canza gaskiya tunda ya riga ya faru ba I will have to accept the fact and make peace with it haka ne tunda duk yanda zan ji ba zai canza gaskiyan ba zai canza abin da ya faru ba a ina kike a lokacin da aka fada miki sannan waye ya fada miki cewa Zainab an fasa bikin ki yau yaya aka yi aka sanar da ke yaya aka sanar da ni a waya aka fada miki ko ku an zo an sami kike da shike maganan fasa aure na this is a confidential something haka so that has to do with me and my late fiance kin gane babu wanda ya san menene dalili daga ni sai shi sai Allah Allah ya ji kanshi Allah ya mai rahama so ya wuce ko tun daga lokacin idan har bamu zabi daga ni har shi ba kafin Allah ya dauran sa mu fito mu sanar da wa duniya kamar yadda bamu zabi mu fito wa duniya mu sanar musu cewa ga dalilin da muka yi making decision mu yi aure ba suka kuma basu tambaye mu me yasa muka so mu yi aure ba muka zo auren ya faso muka sticking to that decision bamu zabi mu sanar wa duniya dalilin ba dalilin me saboda dai kowane dalili ne ba zai wuce cewa duk yadda aka yi ba a kaddaran mu ne babu auren a tsakani na dai saboda duk girman dalilin mu ba zai kau da kaddaran mu ba sosai gaskiya ne amma waye kika fara kira da aka sanar da ke cewa obviously mahaifiyata kuma menene shawaran da ta baki a matsayin ta na uwata Allah ya sa ta huta definitely ta za ta yi shawaran da ta bani shine Allah ya sa haka shine mafi alheri Allah ya fito min da mafi alheri alhamdulillah